kaga garin yanda ya dukkan da hazo gari ya canja gaba ɗaya ya zo ya hado gaba ɗaya gari ya ga maka yayi lokaci ne rukuni haka gaba ɗaya wai ina mutumin ne bosho assalamu alaikum alaikum assalam bosho bosho baban nan wara wai kana kasan nan kuwa wallahi ga ai bana ne kona biyu haka nan eh ina aka je kuma na Lagos Lagos eh ko me kaje ya Lagos to kuma mutum din mutumin da yake da takardar ilimi ilimi da yawa ina sai na tafi koro na tafi koyo special education special education special education ban fahimta ba me special education wai kaji ko inda kuke na aiki in kaji an ce special education ilimi ne ake bawa kurami magana da kurami ba kalan tibi shi ka koyo kenan shi ne ko wannan ana karatu ana fasana fasarawa madal azan kan ana karatu suna shi kaje ka koyo shi ne degree akan degree ne yoma degree ma degree kace yanzu idan na dauko magana zaka iya fasara ta da wannan ras ga ubanga wannan wara azan kai daga nan yanda zaka kasance wai ko to bushu ya ibn bari mu ga da sana ji wani labari yawa a yau ne gwamnatin tarayya ta gabatar da wani kuduri nata na wayar da kan al'umma domin shi komawa kan aikin noma sannan a shekaran jiya an samu wani labari da cewa gwamnatin kasar Kamaru da ta Ghana sun hada baki da kai domin gudanar da wani aiki wanda yake na ci gaba ga al'ummar kasashen su jama'a kada ku manta a wannan karo gwamnatin kasar mu tana nan tana kara abun nan din mutane zabar da mutane domin su je su hada lambobin wayar su da katin su na dan kasa sannan ana ta kira ga mutane domin su kula da wannan al'amari na shigowar wannan mugo cuta ta COVID-19 wato coronavirus domin kiyaye kawunan mu da Allah ka saurara idi to ana nuna mutane turanci kana ana nuna mutane Daily. Kazo muna wani abu nan. Wai me ya faru ne? Bakaji gidan. Wai lafiya? Da lafiya. Bakaji gidan ino waya ba? Kun je kai masa mun gaji? Ya faɗa mun tun daga yanda ka kama dan a caba ka dauki ka hakofa gidan zan gwada ma. Ka faɗi sunan ino mai shi ma zan gaya ma. To wato ranar 20 ga watan watan Ramadana na shekarar da ta gabata mun ziyarci gidan mai gidanmu Alhaji Inuwa Waya ranar domin mu je to akai wannan abu karka zungure mun gidan na wai zan ke ji wallahi wai ni ban ga wai menene wai ne haka kai kai ni ko ba fa na san kaje gurin mu kaje gurin mu ina zo ala ba kaje gurin mu shi ba ba an yi biki na cin hancin duniya ba kaje gurin ai ba kaje ba kaje mana ya kai fadi ka fadi su har su suna da kai su ka fadi yanzu no ga wata ne ma ranar sha uku ga watan takwas wanda yake a jihar Kano mu wiki kaje ana ina haka mu wiki kenan shine haka mu wiki haka shine tallafi kenan to me aikin me yake ba tallafi ake ba idan ma kuce ana nan nan mu kun kana ni wannan ne zagin mana kai mana ma to ne taba ganin renin wayo irin wannan ba da renin hankali taba ganin renin hankali kaga in ka kuma zagi na ne billahi allazi la ilaha illa huwa zami biya ban gane ba zami biya kai ba fa zagi yi kai da har bela kallon shi wai ba zagi yi wai me ake ne anan gurin wai sai to special education ne dai kai ba ga kura me idan misali ka ba ganin tafsirai da ake sakawa a talabijin ko labaran kasan turai ko kasan turai ga dan gefe ba gane haka kan wani ba gane haka shi ba magana yake da baki ba yana fassarawa wanda wayanda ba sa jin magana wanda ba sa ji kura me yana fassara musu dubaran wai shi ya je ya ce ya je ije iyo
bai tsami ya rena kagan karin mbola mun bace mutum kai ni fa ba dai ƙarya yake yi ba abin da ya sani kaja ke banza shin gobi ku yanzu ku zauna wannan rika rena muku yana zagin ku yana muku mbola ban ya ne mallai wani haka ma ba zagi ne haka ai zagin ku yake zagi wallahi zagin ku yake har da haka ba ƙarya zagi kagani ko ka san Allah eh ku kai kai bi tsami idan kana daka ta wannan sai ma zaka zama shashasha ban gane zan zama shashasha wallahi wallahi zai zama ilimin shine shashasha ilimin shine ilimin kai da haka ba ka samu lafiya me ka sani ga masa ka sani tashi to ilimin ka sani tashi ganin guru an ki a tashi mu ilimi muke yi an ki a tashi cigaba da ganin kai ayyo Allah an ki a tashi Allah ka dena zagi kuma kai ma ni ma na fa goyen bayan haka bai reno wayo wayo dan goyen dan me zan dan uwana ne goyen bayan ka kaga ile na rantsa da Allah dan kin dawo zuwa nan wannan wannan kin ga bayan ka kaga kare mun dan kin ga wannan ne mun mutuncin ka wallahi sallai to ha ga doka rika ne ku ga da wannan dan renon wayo yan saboda Allah ya da ile ba mu fa san me yake faruwa zagin ku yake yi ba wani ilimin wani special education dan iska ne kawai ai shi wannan yake tarangada min kira